Jama'a barkanmu da warhaka. A yanzu muna ɗauke ne da sharhin Izzat So episode na 43 izuwa na 44. Mai saurare gyara zama domin jin cikakken wannan sharhi da muke ɗauke da shi akan yadda Izzat So ɗin kashi na 44 zai kasance. Kamar yadda ka sani Umar Hashim yana cikin wani hali. Amma kafin mu je ga cikakken sharhin, ku dangwala mana alamar subscribing sannan ku da na ƙararrawa domin haka ne zai ringa ba ku damar samun labaranmu da bidiyoyinmu a koyaushe. Ga cikakken sharhin namu. Mai saurare kamar yadda ka sani a cikin Izzat So kashi na 43 wasu episode 43 kun ga yanda abu yake ta karaɗewa inda ita Hajiya Sara ta tirsasa Hajiya Nafisa ta ce Umar Hashim take so. Kamar yadda kuka gani Hajiya Nafisan ta ɗauki shawarar Hajiya Sara inda suka shirya wani tugu suka shirya wata soyayya ba ta Allah da Annabi ba. Inda suka ayyana wa Matawalla cewar ita Hajiya Nafisan Umar Hashim take so. Inda shi Matawalle abin bai masa daɗi ba domin sun so su mai da shi ƙaramin mutum domin duba da cewar Hajiya Nafisa ba MD ta fitar a mazaunin wanda za ta aurar kuma sai gashi yanzu ta canza ta ce Umar Hashim take so. Wannan ce ta bawa shi Matawalle dama inda yasa aka kira Umar Hashim ɗin kamar yadda kuka gani ya zaunar da shi. Shi kuma Umar Hashim duba da irin girma da nauyi da yake gani na Matawalle ya amsa masa cewar yana son Hajiya Nafisa gaga. Idan ba ku manta ba dai masu sauraron mu Umar Hashim yana da wadda ya fitar a mazaunin wadda zai aura wato Karima. Karima ta kasance tana son Umar Hashim fiye da yadda ba a tunani. Sannan haka zalika a wani bangaren kuma idan ba ku manta ba Minal tana ɗaya daga cikin wadda Umar Hashim a da tunanin makallata ita zai fitar a mazaunin wadda zai aura. Sai gashi ya fitar da Karima a mazaunin wadda zai aura. Hakan ta sanya Minal ta shiga cikin wani hali wanda bata ji daɗin kasancewar hakan ba. Inda take tuhumar Umar Hashim a cewar ita ya kamata ya fitar a mazaunin wadda zai aura sai gashi kuma ya fitar da Karima. Ana cikin wannan hali sai kamar yadda kuka gani sai gashi ita kuma Hajiya Nafisa ta kunno kai. Yanzu haka dai mai saurare mun san kuna so ku san me zai faru a cikin Izzat So kashi na 44. Kamar yadda kuka gani an sanya Umar Hashim a cikin wani hali. Shin wa zai tsayar kenan? Shin Hajiya Nafisan zai aura ko Karima da ya fitar a mazaunin wadda zai aura ko kuma ita Minal da ta sako shi a gaba ya ki tsayar da ita a mazaunin wadda zai aura? Kamar yadda kuka gani dai Hajiya Nafisa ta samu Umar Hashim ta kora mai maganganu ba a da ya amincewa Matawalla cewar zai aure ita Hajiya Nafisan inda ta ci alwashin cewar yanzu wasan ya fara kamar yadda ya sanya ta taka ta je har cikin ƙauyensu ba tare da ta shirya ba haka ita ma za ta sanya shi ya taka ya koma ƙauyensu ba tare da ya shirya ba domin sai ta rusa dukkan wani shiri nasa. Kamar yadda kuka gani a Izzat So kashi na 43 na wannan satin babu shakka shirin Umar Hashim ya fara rugujewa domin kuwa an bashi a cikin wani zulumin da gabaki daya rayuwarsa ya rasa sukuni a cikin zuciyarsa. Umar Hashim dai babu shakka kamar yadda za mu maku wannan sharhi a cikin Izzat So kashi na 44 babu shakka Umar Hashim za ku ga yanda wani juyin juya hali zai canza. Mai saurare bari mu gaya muku wani takaitaccen abu. Mun san cewa dai kuna nan da a ƙudirce a zuciyarku cewa matukar Umar Hashim ya yarda da auren Hajiya Nafisa to wato ya yaudari Karima kenan. Babu shakka kamar yadda Umar Hashim aka san shi da magana ɗaya idan ya faɗi magana sai ya cika ta kuma ba a san shi da rashin gaskiya ko yaudara ko kuma wani abu makamancin haka ba. Koyaushe yana bin tsarin addinin musulunci ne. Sai gashi kuma yanzu ya ɗauko wata hanya wadda za mu iya cewa hanya ce wadda ba daidai ba domin idan ya amince da auren Hajiya Nafisa babu shakka ya yaudari Karima. Kun san cewa dai Karima da Umar Hashim babu shakka soyayya ake yi ta Allah da Annabi amma kuma sai gashi Umar Hashim ɗin ya yi mata tsakiyar da ba ruwa ya fito da Hajiya Nafisa a mazaunin wadda zai aura yanzu. Haka zalika kamar yadda kuka gani kwamanda domin a juya wa Umar Hashim baya a ma'aikata ya sanya na kowa ya bi cikin kamfani ya yi ta zagaye yana shela akan Umar Hashim Hajiya Nafisa zai aura.
Babu shakka wannan labari da na kowa zai yada, babu shakka zai sanya ma'aikatan da suke cikin kamfanin nan su tsani Umar Hashim duk da irin ɗabi'a da kuma biyayya da suke mai a baya. Babu shakka yanzu dole abu zai canza wa Umar Hashim. Mun san kuna so kusan cewar shin Umar Hashim a kashi na 44 Izzat So ɗin nan Karima ya za su karshe da ita? Shin zai je ya gaya mata cewar ya fasa aurenta ne saboda zai aure Hajiya Nafisa, ko kuma a'a zai haɗa su biyu ne tare da Hajiya Nafisan ya aura? Babu shakka mun san wannan tunanin bai zo kanku ba, amma kuma hakan za ta iya faruwa. Domin kuwa idan Umar Hashim ya sake ya bar Karima, babu shakka ya bar mata mai addini kuma mai son shi tsakani da Allah. Kamar yadda kuka sani, Hajiya Nafisa ba don Allah take son Umar Hashim ba, tana son Umar Hashim ne saboda wani ƙudiri nasu da suke so su cimma a kankin kansa. Haka zalika kamar yadda kuka sani, Melal ita ma tana son Umar Hashim fi sabilillahi, amma kuma sai dai an ce dama lokaci ne yake bayyana abin da zai faru. Inda kuka gani babu shakka a cikin Izzat So kashi na 44, mai saurare kar ka bari ya huce ka, domin za ka kalli tirka-tirkar da ba a taɓa yin ta a cikin shirin Izzat So ba. Tun da aka fara shirin ba a taɓa wani taku wanda mai saurare za ka so ka gan shi irin wannan ba. Domin Umar Hashim babu shakka ya shiga rana, ya fitar da kansa daga inuwa. Shin ma'aikatan da suke cikin wannan kamfani na shinkafa na Matawalle, shin za su ci gaba da biyayya ga Umar Hashim duba da irin wannan saba alkawari da ya yi? Domin an san shi da riƙe alkawari, amma kuma sai gashi yana nema ya zuba wa da kansu kima. Shin mai saurare, anya ku babu ma wani makasudi da ya sa Umar Hashim ya amsa wa Matawalle zai auri ita Hajiya Nafisa? Shin auren nan mako zai yiwu? Anya Umar Hashim ba ya amsa wa Matawalle bane ba da cewar zai auri Hajiya Nafisa a gaban idansa, a bayan idansa kuma ya zo ya canza? Babu shakka akwai dai takun saƙa a cikin wannan shiri na Izzat So. Domin kuwa a nan ne wala Allah za ku ga cewar Umar Hashim zai fito da dukkan abin da yake faruwa tsakaninsa da Hajiya Sara. Dole ne Alhaji Matawalle zai san gaskiya a cikin dukkan takun saƙar da ake. Duk da dai mai girma Matawalle ya amince da ƙudurin Hajiya Nafisa akan cewar tana son shi Umar Hashim ɗin, saboda Matawalle shi kansa zai so a ce Umar Hashim ya auri yarsa saboda gaskiyarsa da riƙon amana da yake gani a tattare da shi. Kuma idan ba ku manta ba, shi kansa mai girma Matawalle ya nuna wa Umar Hashim hakan shine cikan burinsa inda ya amince ya auri yarsa. Umar Hashim dai yanzu yana cikin wani hali, inda a kashi na 44 Izzat So za ku ga yanda za a yi baje kolin kecere ne a cikin wannan shiri na Izzat So. Haka zalika MD yana nan shi ma ya ja tunga, domin kuwa Hajiya Nafisa bata kyauta masa ba, duk da akwai wani ƙudiri nasa da suke so su cimma tare da Hajiya Sara. Wala Allah Umar Hashim zai sami MD su yi magana domin ya haƙurƙurtar da shi, ko kuma a'a ita Hajiya Sara tunda dama ita ce mai gidan MD, ita ta shirya mai gadar zare, kuma ita ta so dama Hajiya Nafisan ta furta MD soyayya, domin kuwa alkawari ne tsakanin ta da MD. Shin za ta sami MD ne ta ce mai ya janye ya nuna bai damu ba, ko kuma a'a Hajiya Sara za ta je ta famfo MD ne akan cewar ya nuna cewar ba zai yarda ba? Sai dai abin da kuka gani a cikin wannan shiri na Izzat So kashi na 44. Mai sauraron mu, idan kana da wani sharhin ra'ayinka da kake so ka faɗa akan wannan sharhi da muka yi, muna jiran ka a sashen mu na comment. Za ka iya gaya mana abin da kake so ka gaya mana, za mu baka amsa. Ku dangula mana alamar subscribing, sannan ku danna ƙararrawa, domin haka ne zai ringa ba ku damar samun labaranmu da bidiyoyin mu a koyaushe. Gode masu sauraron mu, bisa sauraron wannan tasha tamu da kuke mai kama ku labarai da dumi-dumi ba ƙaƙƙautawa.